Siya taku ka yi tsoron Allah. Wannan aiki da kuka yi ba aiki na mai ɗorewa ba. Ni ina ciki ni kaina ba zai hidda kaina ba. Amma mutanen tawa ina neman afuwarku. Wallahi tare da ni an kai ta ka har-harawa hanga. Tare da ni an kai ta ka har-harawa hanga. Ni insha Allah ha inda Allah ni na tuba. Tore da sun ka ce kun ka roƙi gwamnati ya yahe min. Insha Allah zai hito ibi da nuna kaina. Da wannan ba tozarci na ko kaskanci ba. Insha Allah. Isiya taku Bali Kalla Yusuf Muhammadu Mustapha. Isiya taku kai gemin zogi kake. Gemin zogi kake. Ni ina magana ka san ko ne na ake magana. Ka san ke ko ne nake magana dan hajiya a sunana. Ni dan hajiya ni ke magana isiya. Amma mu da ɗauko 'yan ta'adda mu yi musu gida hayya. In mun ga akwai iko mu ce musu akwai iko. In akwai iko mu ce musu akwai iko. Mu sauko bindigogi cikin adidita, cikin ƙasa adidita muka sauko bindigogi. Duk in an gaɗa adidita cikin garin tawa a zan binciken cikin ƙasa adidita shi in ba ana ganin bindiga ya ɗauko mutane ba. Kuma surtu mutane da ke hito da dashi su hito da daji su zaka taza har su shigo cikin garin tawa 'yan adidita da ta suna garawa bakin wajen audu. Isiya ta ku kasan su kai ka ba su barna musu sawa. Amma ka yi tsoron Allah yanzu kai dan ka kai mace amana kuma yanzu halin da an kai a haifar kamance da shi nawa an ka baku miliyan 4 an ka ɗauka an ka miƙa muku kun kai ta gida 'yan ta'adda kuna ɗauko su ɗaya bayan ɗaya kuna kasu cikin malala ɗaya bayan ɗaya kuna kasu cikin malala sai da ta cika sa'annan kun gaya musu ga lokacin da gari shi ka muku lokacin da iko so abin gashi haka an kai ko ba haka an kai ba da kai da ɗahiya kun kai ga magana. Isiya ta ko cikin gemin zogi kake kai ma ɗan ta'adda na ta haka an ce gemin zogi akwai 'yan ta'adda wallahi dillahi summa dillahi isiya kai ɗan ta'adda na kuma kai macuci na kuma kai azalimin ƙasa na. In kana so ka sha da wagga magana ka gani wagga magana ka san kowa ke magana da su ka san kowa ke magana isiya ka san kowa ke magana na yi bida wata harko ba ta kai inda na kasanta ba amma ka san kowa ke magana yanzu ga shi kasa ni ba zai iya ta yanga ma'aihwana ba sai dai ita boye-boye wai kai kun sha mun ci an cin kuɗi wa'an ga 'yan ta'adda da kun shigo da su yau din ka magana yau wa gabi da wadon da gare ta tura ta yau lanti yau kun shigo da 'yan ta'adda cikin garin na tawa kun shigo da 'yan ta'adda cikin garin tawa ko ba haka na kun shigo da 'yan ta'adda yau mutum 8 kun shigo da su ai kuna da rezo har maraɗi kuna da rezo ko ba haka na ba har maraɗi kuna da rezo mutanen da shigo wajen difa wajen doso tuku da gidansu su shigo ai ba da kar suka shigowa ba da ta akwai masu ɗauko su da doso su kasu yankin kwanne da yankin kwanne a kasu ba da gishiri ko ba haka na ba haka na ko ba haka na ba wai sai ka ce mutane kai ba da kai cikin ta'addanci wallahi hada kai cikin ta'addanci isiya ta ko hada kai cikin ta'addanci kai ma dan ta'addana wa gabi da ana so an gane ta a tura ta kuma zai ma bidawo har 3 insha Allah rabbi dan kwantin da ni liƙi shi na an kai ko wanga kwanta na buɗe shi na ba sunana na ba